Ibrahim Ali. Ibrahim Ali andiro nan su TV kanurin gulmin na. Pato radio pato TV. Pato hawarai. Pato hawarai su TV dia. TV kanuri na to gana raksin. Okay ngala do askriya. Arama rano andiro su gulmin na. Sui Abdul Aziz Abdullahi Hassan. Ngala ala Abdul Aziz Koroilambe. Ngala inshallah ka kalluwe no ngana nyo zami. Ngala do nye woro ran su TV kanurin gulmin na. Su TV kanure ala television. Tawar kama. Tawaka kana. Ngala askriya. Arama ala su mun yara ko. Sui Malmodu. Malmodu. Naam ali. Ngala do Malmodu we oko rano andiro su TV kanurin gulmin na. Su TV are kanurin television. Television? Tawar kama. Ngai rofain. Angoro su mun na. Sui Ali Mafoni. Ali Mafoli. Ngala malali andiro nan su TV kanurin gulmin na. Su TV kanurin gaskiya rangen yaro gullukin bawo. TV are dan awas kana awalar nasara sai masa tandi sauru awalar ne gani. TV din nasara na television shiro gulzen. Abu na TV ma gulzin. Kanuri TV ma gulzin. Lar da gare dina duk son TV ma gulzen. Tawar kuma ngairo. Urno to yelangai. Okay ngala da askrin yana. Aran sum andiro gulmin na. Su inde ngai ngoron wanu zama de. Ba ka tilala maboza amma su ide jiri yayi Mustafa Babagana. Ngala Mustafa Babagana andiro nan su TV kanurin gulmin na. Su TV su TV yar gaskiya kanurin nan gui. Okay ngala da askrin yana sum non gyara ko. Sun ba malari. Ba malari. Yo ba malari nye ran nan muro su TV kanurin gulmin na. Su TV are sun awo kolbai la karija cinana kolle tata pulje ci kolbai aworo ram kolbai Tawar kama. Tawar kama ga su la do rat kanya. Alo angoro andiro nan sum gulmin na. Suni Mustafa Bukar. Mustafa Bukar. Nye ran nan andiro su TV kanurin gulmin na. TV di kanurin TV gulai afunomen TV gulai nasarame TV gulai. Yo kanurin do. Na? Kanurin sun zuai. TV da? TV kanurin TV gulai na kanurin. Tawar kama. Tawar.